du'a man istas'aba alaihi amr. Jama'a duk wanda wani lamari ya wahala gare shi, al'amari ya kuntata, to ga addu'ar da ake. Ka san malam rayuwa muna neman afuwa dai kawai. Mutum wallahi zai wayi gari ka je ka ga wani abu ya zo ya tsaya maka, ka rasa yadda za ka yi da shi, ya dame ka, istas'aba alaika al'amru kenan, ka rasa ta ina za ka bullo masa. Da tuntunu wataƙila ta ɓangaren iyali, wataƙila ta ɓangaren 'ya'yanka, wataƙila ta ɓangaren kasuwa, wataƙila in mai harka da ɗalibai ne ta ɓangaren ɗalibai, wataƙila ta ɓangaren makota. Abubuwa dai ga sunan da yawa. Rayuwa ta zo wani abu ya zo yi kuntace ma, ka rasa inda za ka sa kanka, ka wayi gari ma ka rasa ma me yake maka daɗi. Shine istas'aba alaihi al'amru. To ga abin da annabi ya ce a rinka yi ta yi, kawai ka rike shi a matsayin wuridi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan. Ya Allah, babu wani abu mai sauki sai wanda ka mayar da shi mai sauki. Ba wani abu mai sauki sai wanda ka mayar da shi mai sauki. Kalmar sahal sauki. Wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Ya Allah, kai kake mai da abu da ya kuntata ko kuma abu da ya bata rai ko abin da ya damu mutum, shine alhazna, ay ashay'u alladhi sa'uba, abin da ya zama mai wahala, wa ghalza, ya kaurara gare ka. Ya Allah, kai kake mai da abin da ya kuntata ko abin da ya bata rai ko abin da ya sa damuwa, kai kake mai da shi sauki idan ka ga dama. So ina neman ya Allah, wannan hali da nake ciki, ubangiji Allah ka mayar mun shi ya zama sauki. Ya Allah, wannan abun ya dame ni a raina, ubangiji Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan. Kamar su kake ka ce Allahumma sahilhu alayya, ya Allah wannan lamari ka sauƙaƙa shi gare ni. To wannan shine wuridin da ake ta yi dangane da idan al'amuran su kuntata suka dame ka. Kuma wallahi malam ka jarraba, wato akwai sirri a cikin addu'an nan kwarai da gaske. Duk lokacin da wani abu ya zo ya dame ka, kasa akwai abin da zai zo ya tsaya ma, kana tuno shi ka ji ba daɗi, ko kuma wani abu an tinkari wani abu za a yi, wato ga ramuka a hanya kafin a wuce. Wataƙila wani abu kake nema, to amma akwai matsalar kaza, akwai matsalar kaza, akwai matsalar kaza, akwai matsalar kaza. Ka tayin Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Hadisin Anas dan Malik, kuma riwayar Ibn Hibban shi ya riwayato ta, kuma riwaya ce ingantacciya daga annabi sallallahu alaihi wa sallama.